Tuffa, ƙaiƙayi koma kan masheƙiya, tabbas wannan al'amari ko mu ce kilishi ta ga ta kanta a cikin wannan shahararren shiri mai albarka wato shirin labari na. Duba da dai kowa dukkan wanda ya kasance yana kallon wannan shiri mai albarka wato shirin labari na ya san menene matsayin wannan baiwar Allah wadda ake mata lakabi da kilishi a cikin wannan shiri. Haka zalika kuma ya san irin kulli da makirci da ta iya haɗawa. Haka zalika kuma a yanzu ƙaiƙayi ya koma kan masheƙiya kamar yadda kuke gani. Mai sauraro muna fata dai za ku kasance tare da mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji ku kuma kalle ta wakana a cikin wannan shiri mai albarka da labari na. Mai sauraro assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu, barkanka da wannan lokaci. Haka zalika barka da jimirin sake saduwa da mu a cikin wannan sabon shiri namu mai albarka wanda muke maka maraba lale na zuwa wannan tasha tamu mai albarka. Haka zalika kuma muna roƙo na idan ya kasance wannan shine karanka na farko na kawo mana ziyara cikin wannan tasha tamu mai albarka, da ka daure ka fara da danna mana alamar subscribing, sannan daga bisani ka danna alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun aikace-aikacenmu da zarar mun ɗaura akan lokaci. To fa mai sauraro wani al'amari da muka zo maka da shi a dangane da wannan shiri kuma ƙayatacce wato shirin labari na al'amari ne wanda mun san cewa za ka yi mamaki sosai akan wannan al'amari duba da abubuwan da suka faru da kuma yadda wannan cakwakiya take nema ta afko a lokacin da ake tsaka da kallon wannan shiri, wanda idan mai sauraro bai manta ba a satin da ya gabata dai za ku san cewa wadda ke jan ragamar wannan shiri wanda kuma za mu iya cewa wadda labarin kacokam yake magana a kanta wato Sumayya ta afkawa cakwakiya, wanda a yanzu haka tana hannun hukuma wanda ake zarginta da kisan kai, wanda kuma a yanzu haka za a gabatar da ita a kotu, wanda kuma tabbas labarin da muka zo da shi a cikin wannan shiri namu zai matuƙar ba ku mamaki a yadda kuka san cewa tabbas Sumayya ce ta auka cakwakiya, kuma kamar da kuka sani ba tun yau ba jaruma Sumayya wadda za mu iya cewa mawaƙiya a cikin wannan shiri na labari na wacce kuma ta gwagwarmaya. Haka zalika bayar Allah wadda babu ruwanta ta afkawa manya-manyan cakwakiyoyi kafin zuwan yanzu a cikin wannan shiri, wanda tun ba yau ba Sumayya ta kasance bayar Allah ce wadda tun ta kasance ta samu ɗaukaka tun ba ta da komai, ba ta da komai ko sisi. Ita da mahaifiyarta suna ganin manya-manyan jarabawoyi wanda kuma suna cinyewa wannan jarabawa, wadda Sumayya ta kasance bayar Allah ɗaya tilo a gurin mahaifiyarta, wanda kuma daga bisani kun ga jarabawa da kuma irin cakwakiya da ta faɗawa, wanda kuma a ƙarshe kuma ta zo ta yi aure, wanda kafin auren nata ma tana da masoya, wanda kafin ta zaɓi mijin da za ta aura ko mu ce wanda Allah ya ƙadarta mata an shiga cakwakiyoyi idan ba ku manta ba tana kansu Mahmud Lukman da kuma wato Isa Firaskan wanda aka fi sani da Firazdo, wanda kuma bayan ta tsallake wa dukkan waɗannan cakwakiyoyi yanzu bayan ta auri mijinta duk da ya kasance shi ɗan sarki ne kuma yana matuƙar santa, amma har yanzu ba ta gama tsallake wa waɗannan cakwakiyoyi ba bisa ga dalilin ta haɗa manya-manyan cakwakiyoyi na dangin miji, wanda kilishi tana ɗaya daga cikin kan gaba wajen haifa mata matsala a cikin wannan shiri mai albarka na labari na. Amma shin wani fata za ku yi wannan baiwar Allah wato Sumayya?